aka yi masa abauci aka ce wa ya yi ƙaryan walitaka ya ce ma almajirai su je gari kaza shi yana zuwa shi kenan shi wai sai ya ɗaure rigan shi da fulani ya ruga da gudu wai don a ce shi wali ne da sauransu. Na je gaban shi ina faɗa masa ya ce kai da ka ba haka akai ba, bari ma ka je yadda aka yi. Sai na gaya mun ga yadda aka yi ga yadda aka yi ga yadda aka yi, saboda ya nuna min baya cikin damuwa. Ma'ana yake baka labarin ƙasa, yake bani labarin ma ga yadda aka yi ƙasa, ma ga yadda aka yi ga yadda aka yi ƙasa. Ina dariya ya ce to ai su wani ne da wani suka yi, saboda juriyansu ba kuma damuwa yi ba. To irin haka na san gidan da ya zauna a Bauchi wani ɗan lungu ne haka, gidan akan dutse, da wani makiyinsa a gidan kullum suna wazifa zai zo da mota kamar zai taka su, amma shi bai damu ba, haka zai tafiya. Juriya irin wannan ba irin abin da ba ya masa a Bauchi ba, har ƙarshe ma ya zo ya tashi a wannan gidan ya koma wani anguwa na ce mashi Jaho, ya yi gida a can ya koma can ma aka dame shi da ƙiyayya da gaba. A wannan lokacin ne ma har ya so kai bari ma ya tashi daga Bauchin ya koma Jos, har Jos sun ba shi wuri zai koma. To da yake duk abin da zai yi sai ya gaya malaminsa, sai ya aiko mashi ya cewa to gashi. To a nan abin da ya sa ba zan manta da wannan ba, shi ma abin mai na koya mana wasiƙa da larabci. Idan za a yi ma wani bayan Allah wasiƙa da larabci sai ce ka je ka rubuta masa. Ya kira ni ya ce Sani je ka rubuta ma Sheikh Dahiru Bauchi wasiƙa cewa ina gaishe shi, amma na ji labarin yana so ya taso daga Jos ya dawo Bauchi, to ka ce kare taso, ka ce ni na ce kare taso, kare tashi daga Bauchi ya zauna a Bauchi ya fi masa alkhairi. Yana ba shi shawara akan haka. To abin da ya sa ban manta da wannan ba, na je na rubuta wasiƙa da larabci. Duk sanda na rubuta wasiƙa za a ci gyara na, amma ranar sai aka ce wasiƙa ta yi. Ba ni mantawa kalmar da nake rubutawa, bayan na gama rubuta mun shigar ka tayi sai na ce sai an tuyi bushe an fa khairul la sharrul lakum sai an taka roje wa khairul lakum. Shikenan na rubuta ka sai mahaifi na ce kai wannan wasiƙa ta ka tayi. To aka aika mu shehu ya juriya ya koma duk wahalan da ya sha a Bauchi ya jure a Bauchi, ba irin ƙiyayen da ba a yi masa ba. A Bauchi karan ma da aka ce shi Ibrahim zai je Bauchi, haka nan mutanen Bauchi su kai hasada aka hana zuwa da sauransu. To juriya dai irin nashi na wahalar rayuwa, ya sha wahalar rayuwa, ya sha wahala da malamai, ya sha wahala da yan uwa, har yanzu ma bai gama shan wahalar ba. Dan yanzu ba malamin da aka sa gaba ake mashi hasada kamar Sheikh Dahiru, shi kuma ci gaba yake. To ya za ka bayyana shehi ta fuskar kyauta da alheri ga almajiransa da abokan mu'amalarsa? Alhamdulillah, shi duk wanda ya san shi ya san nauyi na kansa, kuma ya san shi bai da kamfani bai da wani kasuwanci, sai dai almajirancin nan da Allah ya ɗora masa shi yake yi tun sashensa. To da yake yi tun sashensa duk abin da ya samu ba nashi bane, kowa ga jama'an da ke gidansa idan ya samu da ba su, in kana zaune gaban shi ma ana ba shi kuɗi ga yana ba wannan, ana ba shi kuɗi ga yana ba wannan. Idan an karɓa ya sa wannan, shi sa yake da aljihoi da yawa, nan da wani ya zo ya ce mishi ba ni kaza, wani ya ce wani kaza. Mu da yake kamar mu 'yan gida ne kamar kani, wata rana ma yakan kare cewa ne ba ni kaza nan, ina da shi in ce gashi, in ba da shi in ce shi yau ma babu da sauransu. To haka halayensa yake, inda ya ka same shi za ka tarar da gidansa baya ma, saboda karamcinsa. Shi ɗan yana da wani abu, in ka lura da gidajensa duka baya da zaure da yake kulle kansa a ciki. In dai lokacin shi ya fito za ka ga rumfa ne a waje. In ka je gidansa na Kaduna za ka an mashi rumfa, in dai lokacinsa ya fito ba zai shiga cikin zaure ko kuwa ci sai an mashi iso ba. An ka zo za ka same shi a sarari. Yanzu ma an ka je Bauchi din haka za ka same shi, in dai ba yana ciki ba lokacin shi fitowar shi yayi, to duk sanda ya zauna nan karamci ake yi, wannan yana kawo yana ba wannan yana ba wannan yana ba wannan. To ya alaƙar shehi take da 'ya'yan malamansa ta fuskar kyautatawa da girmamawa? Kai wannan abu yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ni zan faɗi wannan saboda alhamdulillah karamcinsa na farko kamar yadda na gaya maka ba za mu taɓa sanin cewa ga lokacin da ya zo gidanmu ba. To amma irin karamci irin nasa wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba. Mahaifinmu yana da
gan shi ba, saboda 1980 mahaifin mai rasu. Shi ne kaɗai tilo wanda ya taso daga gidansa ya zo ya zauna da mu kwana 7, kuma tsaye mu ba mu kai shekara 30 ba ma lokacin. Ya zo ya zauna da mu kwana 7 yana karɓan baki, yana kaza yana kaza. Da aka gama wannan ya ce to ni kuɗin nan ina son sa ku akan hanya. Ya ɗauke mu ya ce to mu shirya da mu da shi mu tafi Kaula. A lokacin shi ma ba wadatar da zai biya mana Kaula, shi ma na shi na kan shi yake yi. Muka nemi yan kuɗi muka tafi Kaula. Ya je saboda karamci irin nasa ya gabatar da mu wajen Saidi Ali Sisa wanda ke shine Khalifa Ibrahim. Ya ce ga 'ya'yan malamai na kawo ka karɓe su. Ya ce to na karɓe ku kuma na mai da ku matsayin mahaifinku, da abin da mahaifinku yake da shi duka na ba ku izini ku je ku ta amfani da shi. Muka gama wannan a shekarar 1980 shi ma ya fara zuwa Fas ziyarar kabarin shi a Matijani. Muka tafi tare da shi yana jagoran mu, muka je Fas din muka dawo har muka dawo gida. To a yadda ya saba duk sanda zai zo Zaria lokacin da mahaifin mu yake nan sai ya biyo gidanmu, in zai koma sai bai gushe ba yana haka, tare da cewa shekarunsa ya haife mu amma dai muna tare da shi a kowane lokaci. Kai sa idan wani mutum ya je daga Zaria ya ce yana neman ya kawo mashi ziyara sai ce ya koma wajen a nemi izini sannan a je. Kuma shine ko mutum dubu nawa ne yana zaune a ciki, in mun je za mu tsallaka ne kawai mu je a wannan. Yanzu in na ji wurin sama sai ce sai na zauna akan kujera, in ce shi ba zan zauna akan kujera ba, wata rana ya matsa min zauna, wata rana in ce ba zan zauna ba. Kuma idan magana ya taso ba a iya gaya mashi, to saboda karamci irin nashi zan ji ne in ce ku kyale ni da shi, in ce shehi kaza ne da kaza ne da kaza ne, Halima kake so a in ce ya ce to an gama shi kenan. To haka da yake karamci mu dai kan har karamin yaro ma a cikin mu muna da yawa, in ya je zai ce wani zo. Akwai ma mai sunan mahaifin shi yakan ce mishi babana ya zo ya zauna. Duk abin da ya zamo dai mai wuya in dai mun sa baki. Kai akwai ma wani abin mamaki da ne, wani dan uwan namu ya nemi aure a gidansa, da je ina mashi bayani sai ce wani ba dai ka san shi ba, tun da ka san shi ai mun san shi. Haka aka yi abin. To haka dai irin wannan karamci yake tsakaninmu da shi, da kuma duk yadda yake gani 'ya'yan malamansa haka yake gani. Komin taro ko ranar sauka ne na je na kama hannuna shikenan sai ya yi min wani ba'a da yake ce Allah da doki sarki. Wato Allah da doki sarkin nan wani bayani ne mai tsawo. Ya bayan Sheikh Ibrahim yana raka Saidi Ali Sisa Halima Sheikh Ibrahim duk inda zai je muna tare da shi. To akan je kasar nufi bidda muna tare da shi lokacin nan. To akwai wani hadimin shi Sheikh Ali Sisa bai iya Hausa ba, in an zo gaban sarki sai ya hana shi wa ɗaro ya fasara. To shi ne sarki ya ce sai dai Ali sai ya ce Allah ya ɗaukaki sarki, to bai jan Hausa sai ya ce Allah ya dodoci sarki. Maimakon ya ce Allah ya ɗaukaki sarki shi bai iya ba, sai ya ce Allah ya dodoci sarki. To shi ne shehu kullum ya gani da ya kama haruna sai ya ce Allah ya dodoci sarki, wanda ba kowa ya sani ba, ni na sani. To haka dai karamcin yake, kuma har gobe haka abin yake. To ko ake ganin shehi ta fuskar riko da sunna? Alhamdulillah, shi shehu mai bin malamansa ne sau da kafa. Inda aka ce riko da sunna da sun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyi da Sheikh Ibrahim ne. Sheikh Ibrahim mai riko da sunna ne, shi ma ya fitar da sunnan ma a santa. Da ce ɗari duk abin da Sheikh Ibrahim yake yi yana kan wannan layi, sai abin da ba za a rasa ba. Kuma duk wani abin da ya shafi sun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa yana gani, wajen maulidi, wajen menene da sauransu, duk wani abu. Kuma za ka gane inda Sheikh Dahiru ya saba da sauran mutane. Muna da al'ada na Hausawa, ba ka gaisawa da ɗanka ko surkinka, amma ban da shehu. Saboda almusafatu sunnatun dinna, idan ɗan shi ya zo zai ce salamu alaikum, idan almajinin shi zai ce salamu alaikum, in surukin shi ya zo duk kowa zai hannu da shi. Wanda al'adan Hausa ana ganin kamar reni ne,
ka je ka ce ma babba salamu alaikum, ko ɗan ka fito cikin mutane ce babu salamu alaikum, to kaga mutane a wajensu an rena ka kenan, ko su dikin ka ce maka. To amma shi da ba wannan, in ya fito dan shi salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum, kai ma surukin shi salamu alaikum. To wannan yana daga cikin sunnan da shi da ya raya shi da sauransu, da kuma maganan jawo mutane a jiki, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce shi mai saukin kai ne, to shi da mai saukin kai ne. Kuma da zaka san mai saukin kai ne in ba yanzu da jikin shi ya rauni ba, ba irin lungun da ba mu shiga da shi ba, ba irin wannan lungun, ba irin abincin da bai ci ba. Wata rana ma akwai inda muka je aka kawo rogo da kuɗi, rogo da kuɗi, ya ci to dama mun saba cin wannan, ya ci. Wata rana aka kawo zogale ya ci. To duk irin waɗannan an yi tare da shi da sauransu. To ba ka cire shehi malami, ko akwai wani abu da kasan shehi yana yi kamar kasuwanci ko sana'a domin samun damar ɗaukar ɗawainiyar kansa da ta iyali? To abin nan na sani, na san yana da gona, na san yana da gona babba, yana da tarkoci wanda ake masa noma, sai kuma da yake mafala da ni bai rasa kiwo, to yana da abin kiwo gwargwado. A tsawon lokacin da ka zauna da shi, akwai wata karama da ya taɓa nunawa wacce kake ganin ta baka mamaki kuma yake jin ba za ka manta da ita ba? To abinda ya bani mamaki da shehu shine lokacin da akwai wani lokaci wanda ya taso daga Bauchi zai zo ya tafsiri a Kaduna, sai suka yi haɗarin mota, mun je mu gaishe shi, muka same shi da wasu wurare da an sa magani, wani wuri a ɗaure da sauransu. To muna juyayin haka, sai na ce ai duka waɗannan daga Allah ne. Alhali a wannan lokacin wasu makiya ne suke cewa ai ya gamu da mu, ga yi mun kusa kashe shi a mota. Sai ce to ba sai kwana na ya karewa da sauransu. To irin wannan ya ba mamaki, a haka ɗin ya taso ya zo ya tafsirin, ba za ka iya gane abin da ya same shi. Na biyu, akwai kowa ya sani, akwai lokacin da babban ɗansa Dr. Hadi